Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Tijjani Abdullahi Asase. Dala na so in yi shawara ne akan yan uwana abokanan sana'ata, yan uwana yan fim akan maganar Ladin Cima. Abin ya yi yawa kuma ba hana mutum ya faɗa abin da yake albarkacin bakinsa ba. Amma shawara da za mu bayar shine ka kirawo ta a gida ka yi magana da ita akan cewa hajiya an yi na baki kaza, ka same ta har gida mai isa za ki ce ba a baki kaza. Wannan abin da kika yi kuskure ne, sai bata wa masana'antar suna. Shawara tsakanin kai da ita, amma shigowa cikin social media a yi mata wannan cadin ba daidai ba ne. Shekarun da sun kai a ga girman wannan darajar tsufan nata da girman nata ta fi kai shekara 60 a masana'antar fim, kuma yanzu da ita irin su dan magori irin su ita ko a gurin aiki uzuri ake musu. Ba komai kake iya rubutawa su iya kawo maka ba, ballantana har ɗan jarida kamar na BBC ya saka ta a gaba yana hira da ita dan an samu kuskure a cikin lafazin baki. Bai kamata a yi ca ba. Dan Allah da Annabi mu koma gida mu gyara wasu abubuwan, ba mu taho social media mu yi ba. Da a ce yaro ne matashi yayi wannan ba daidai din ba aka saka shi a gaba, babu wanda zai ce wani abu. Amma shekarunta sun kai a yi mata uzuri. Da Allah ina roƙon gida su yi uzuri akan wayannan abubuwan. Da Allah mu ciccire wasu abubuwan ma da muka dora akan social media. Na gode a har kullum. Na ku Tijjani Abdullahi Asase.